yi dariya kalilan a cikin wannan duniya ya dan uwa. Kar ka yawaita dariya, ka yawaita kuka. Kukanka ya fi dariyarka yawa. Duba da cewa kai ba komai bane ba a cikin duniyar nan ya dan uwa. A matsayinka na matashi yau ka faɗi ka mutu. Na rantse ga Allah hatta ahalinka kwana 100 yayi yawa an manta da kai. Sai bayan ɗauki tsawon wasu lokuta ne idan an tuno da kai a maka addu'a. Amma idan aka ce yau ka mutu kana magidanci ko kin haifa a duniyar nan, dole ne za a rika yi miki addu'a ya ƴan uwa. Kuma kai ma dole ne za a rika yi maka addu'a ya dan uwa. Duba da wani da zaran ya ga iyalanka zai ce ƴaƴan marigayi wane ne, Allah ya ji kansa. Amma idan ka aikata aiki mai kyau a duniya kenan, idan kuma baka rabu da al'umman ka lafiya ba ya kenan ya rawa, la haula wala quwwata illa billah.